To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Umma Shehu, na ji duk abin da yake faruwa, na ji duk maganar da kika yi. To, Umma Shehu da kika ce ki magana a kaina, tabbas na ji ta zo. Amma abin da nake so, don Allah mu rinka yi don Allah. Magana ɗaya in ka furta sai ka koma gaban Allah. An rubuta ma ita ka faɗe ta. Ka faɗi gaskiya, ka faɗi abin da yake faruwa na Allah don Allah fa. Ba ƙarya a cikin wannan sabga. Duk sabga da za ka yi ka samu nafurci da ƙarya, wallahi kana tare da wahala. Kana ganin yanzu kai kake kai ne kai. Wata rana fa kai ba kai ba ne. Gashi ana yi ɗin kuma ba kai, kowace tsiya ba ka kai ba. Na rantse da Allah. Umma Shehu, gidan Badamasi. Na gode wa Allah, na gode wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallam. Falal ya kira ni, na zo ya sa ni gidan Badamasi, kuma na yi gidan Badamasi, kuma sai a yi maka abu, saboda kar a daina saka gidan Badamasi ya kai shiru. In kina so a yi tone-tone, yanzu za ki ji wannan, in kika ƙara sai an yi tone-tone wallahi. Ku abubuwan da kuke faɗa a kan baba falalin ba shiru ake ana kyale ko ba a faɗi. Me baki cewa ke kanki, me baki cewa ko radda aka yi abin kafin ma a yi abin an mun wani abu na kawo korafi a gare ki, kika ce in yi haƙuri kuma haƙuri kuke ko ba haka ba. Ɗai ne wanda bai tsaye gumi akan baba falalu akan aikin gidan Badamasi. Kowa ya faɗa, na ji ni ma na faɗa, ni kuma faɗa ta ita ce wannan. Ban da lafiya, an kai ni kemis, da aka kai ni kemis aka ce low bp ne, aka auna ga low bp na ya sauka, aka ce a ƙara min ruwa, ce ɗaya ce muna cikin aiki a yi dai abin da ya kamata. Aka bani ruwan gishiri da siga da magunguna, har aka ƙara min da maganin asma. Muka dawo da kansa ce ya siya ruwa ya haɗa mu na sha. Da na sha na tafi ɗaki, ni kaɗai dama aka zo da ni kafin a kawo ku. Bayan ya zo, bayan na dawo, tun daga radda aka yi da asibitin nan, radda muka je ne dama washe gari, ba wanda ya ƙara zuwa ya duba ni. Kwana na ɗaya, a kwana na biyu na dawo. Falalu shi ya tara mu, ba falalu shi ya tara mu. Idan ya dawo daga aiki, mara lafiya aka bata ya shiga ya ce ya jikinka, me kake ji, me ya dace a yi ma. Shi kenan saboda yana mai gidanmu kuma yana mana fim, sai muki faɗan gaskiya don girman Allah. To ki kiyaye ni, kin san bakin da bai magana duk rada ya kubce akwai matsala. Ina haƙuri, ina da haƙuri, ina da kawaici, ina da kau da kai da abu, ina kuma da haƙuri. Amma in aka ƙure ni, za mu yi ta ne, ban jin bari wallahi. Ban zagi falalu ba, ban zagi babu falalu ba, ki sani. Ku Allah ma ku kuka bani ma shawara. Lokacin da na fito na zo, ido fuska na ta kumbura, kowa ya gani ya san a cikin mawuyacin hali nake. Na zo aka ce abin ruwan shayi na sha ruwan shayi, ce ya zo ya ga yadda fuska na yake, ina zaune kusa da ke. Dawo wannan da zai sai ya ce Hauwa, don Allah Balali ya ce ki zo ki tafi gida, in kin ji sauki kya dawo. Ko ba haka akai ba? Ke kika fara magana. Yau jarumi idan bai da lafiya ba a kula da ka, bai dai ka kula da kanka. Ke kika faɗa. Za mu tashi gaban Allah. Ni ina yin abuna don a koma ga Allah. Kar ki yafe mu, in sharri ne miki kai ki yafe mu. Ke kika fara faɗan wannan kalma. Ni kuma na ce na tafi ba zan da ba.
Falal ya kira na shiga gidan Badamasi, kuma nake yin gidan Badamasi, amma muna yin shi saboda kowa na son gidan Badamasi. In kina so a yi tone-tone ba yanzu za a yi ba, sai na yi wannan magana ta kai miki, an dawo na biyu sai a tona abubuwan duk da kuke yi. Ba na shakka wata, wallahi ba na tsoron wata, saboda na san zan koma ga Allah. Ki daina ƙarya ba kyau. Kin ce ya aiko min da 100 ko 150, ki tambaye yaushe ne ya aiko min da 100 ko 150? Ya bani kuɗi a harkar siyasa. In an je siyasa an dawo za a baki kuɗinki. In ban da shi wanne ne? Sai wani kwanciya da na taɓa yi, sa Hadiza Kabara duk kwanciya da zai, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya daɗa buɗe. Tana zuwa duba ni da su Gamdare da su kai suna ma da yawa, duk wannan artist din. Ke akwai dalilin da ya sa ki kai wannan magana, saboda ba wani ɗan Kano da yake kiran ki fim, saboda kin saba a Kaduna ne, in ba Falalin ba wanda zai kira ki fim ɗinki. Jaruman Kano sun fi karfinki, ba ki iya irin nasu ba. So baki ce ƙarya ce ya za ki ɗauko abubuwa ki ƙarya. Kin ce ina zuwa gidan kudu ina shawo sanyi, kuma da cuta na gani. Wallahi ba na goron cuta, duk wanda na gani da cuta idan in ce ya Allah ka yaye mai. Ba na goron cuta, Allah ne ya ɗora mun, ba isa in ɗora kaina ba, ko ba isa in yaye wa kaina ba. Allah da ya halicce ni shi ya ɗora mun, kuma cuta ki sani kafara ce. Wallahi ba kowa ake ɗora ita ba, sai mumuni. In gaya miki ne miki daga na faɗi gaskiya. Ƙarya nai, idan sharri nai ko ƙarya nai, Allah Ubangiji ya tashe mu ya saka muku ko ya saka mai, in ba a yi min haka ba. Ko ban da lafiya, low BP, ina ta amai. Kin ci an ɗauko a daidai zau an yi shata ya kai ni tasha. Ƙur'ani ƙarya kike. Ta nike Azima su suka haɗa min kaya da ɗan Sa'idu suka kai min bakin titi. Na lallaɓa ni da ce muka tafi, ya ɗora ni akan mashin. Ya ce da mai mashin ya kai ni tasha. Muka je tashan, yana sauke ni mai mashin, masu tashin suka ƙi ansa ta, saboda sun ganni a langabe. Na ce to, na nuna musu hoton 'yar auta na fim ɗina na makeup. Sannan suka yi da suka dora ni a motar, sannan suka kani garin nan ana ta jiran mu. Akwai wanda a ranar baya aiki ko ba ta aiki. Zan iya mutuwa a mota, wa ya san gidanmu, wa ya san garinmu. Ku za ku iya taimaka a kai gawa ta gida. Ba wanda ya rako ni, ya ma ni ba ran ji haushin haka ba. Da ina da lafiya na je, da ban da lafiya a taimaka a kawo ni. Kuma tsayan gaya miki, ni gidan gala yana rufa min asiri. Wallahi duk wanda ka gani, duk sana'a da kake ba na rena ta, Allah ne ya kai ka. Allah ne ya kai ka. To ai gwara ni zan fita ma in je gidan galan a bani. Ke kokkallo baki shi su ba wallahi. To ki kiyaye kanki, kan mu dawo na biyu. In kika ƙara magana za ta harkice. Kiwa kanki shiru, in kin iya mu zuba. Sannan dukanmu aka miki, in so muke a gyara, ai sai ki kira ni, ko kuma ki mun voice, wance na ga kaza sai ce haka ne, ƙarya ne. To akwai abubuwa ma wallahi kika ƙara, duk sai na tona abubuwan da ake. Ni na gaya miki, haƙuri fa muke.